Ku kalli shirin tambaya ɗaya, amsa 10 don ganin wace amsa ce za ta fi burge ku kuma wace amsa ce za ta sa ku dariya. Kasance tare da One TV, tashar faɗakarwa. Assalamu alaikum. Za mu iya jin sunanka? Abdulkadir Abdullahi. Kace? Abdulkadir Abdullahi. Ok, ina da tambaya. Da tambaya Allah ya sa. Ok, ka taɓa yin wata ƙarya wacce ta juye ta zama babban matsala? Wallahi na taɓa yin ƙarya. Kace ka taɓa? Na taɓa. Ok, to ina jin. Na taɓa yin ƙarya. Na haɗa wani da wani in haɗa wanda bai yi ba an ka samu matsala sun ka ta joya babban matsala an ka je ga polis. Kace me? Na taɓa yin wata magana wadda ba ya wani abun har ta zama babban matsala an ka je ga polis. Ok. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunanka? Zaibu Abdullahi. Ok, ina da tambaya. Allah ya sa na sani. Ka taɓa yin wata ƙarya wacce ta juye ta zama babban matsala? Gaskiya ban taɓa yi ba. Baka taɓa yi ba. Ka taɓa yin wata ƙarya wacce ta juye ta zama babban matsala? Na taɓa yi. Ok, ina jin ka. Akwai wani lokaci da baba mai aike ni siyowa magani. To na je sai ya ce a bani magani. Da na je to ni ba san sunan maganin ba. Da san maganin ba. Na je sai aka ban maganin. To lokacin already ni ban san maganin ba. Da ya kawo mun da na kai masa sai ce mun wannan ne maganin sai ce musu shi ne maganin. Sai ce wannan ne maganin ce musu shi ne maganin sai ce mun okay to shikenan aka ajiye shi ma lokacin bai fanci bai sanya maganin ba sai da wata babar mata zo mata shi kenan sai ta ga maganin sai ta ce wannan ai ba maganin da ta saba sha bane ba shi ne ce ya za a yi ci kuma wannan ne maganin alhali ba maganin ba ni ma lokacin ni jaki ban san maganin ba a lokacin da ta zagi na to kin ga kare da nayi alhali na farko akan ci ban san maganin ba na ce na sani shi ne to wannan kare ita ce ta zuwa ta zama matsala da lokacin na sha faɗa kaɗan ma hana ya buge ni. Mun gode. Shin kun gamsu da wannan amsoshin? Ko kuna da naku amsar? Ku rubuta mana ku message.